To fa, sabon auren jarumin Kanye wato Adam A. Zango ya bar baya da ƙura domin kuwa ya jawo cece-kuce sosai a kafofin sada zumunta. Da fatan dai za ku kasance da ku zuwa ƙarshen bidiyon nan domin jin cikakken rahoton da muka zo muku da shi a daidai wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wannan bidiyon wannan tashar tamu ta PS Hausa. Kada dai ku manta, idan dai wannan shine farkon zuwanku, da ku daure ku taɓa mana alamar nan ta subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe idan muka ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, kamar dai yadda muka faɗa tun a farko, wato sabon auren jarumin Kanye nan wato Adam A. Zango ya bar baya da ƙura domin kuwa ya jawo cece-kucen da ba a taɓa yin irinsa ba tun lokacin da jarumin yake aure yana kuma rabuwa da matarsa. Wannan shine auren da ya jawo cece-kuce fiye da waɗanda sauraron auren na jarumin suka jawo a shekarun baya. Shi yasa muke so dai da ku tsaya ku natsu domin ku ji cikakken rahoton da muka zo muku da shi. Kamar dai yadda kowa ya sani, a kwanakin nan ba da jimawa ba, inda fa rabuwar Adam A. Zango da matarsa Maimuna ta yi matuƙar tayar da hankalin mutane sosai. Domin kuwa irin lokacin da aka ga Adam A. Zango ya aure ta, yana cike da farin ciki da annashuwa tare da ita, inda dai ya bayyana wa duniya da cewa da fa wannan matar yana matuƙar alfahari da ita, sannan kuma ya samu irin matar da yake so. Mutane da dama suna dai masa fatan alkhairi da kuma addu'o'i, inda dai ake cewa ana ganin fa a wannan karin Adam A. Zango ba zai iya rabuwa da wannan matar ba, saboda ko yana son ta sosai sosai, kamar dai yadda aka ga jarumin yana nunawa. Idan dai ba ku manta ba, tun lokacin da jarumin ya auri matar, ya kai ta Saudiya a shekarar da ya aure ta, wanda hakan yake sa mutane suke tunanin cewa fa lallai wannan Adam A. Zango yana da niyyar zama da ita, ba irin sauraron auren da ya yi a baya ba. Ana nan fa kai tsaye a wannan shekarar da muke ciki fa sai labari ya gama kafofin sada zumunta, inda aka samu labarin cewa Adam A. Zango ya rabu da wannan matarsa Maimuna. Lamarin ya jawo matuƙar cece-kuce sosai a kafofin sada zumunta, inda dai kowa yake ta faɗin nasa ra'ayi game da wannan al'amarin. Ku kuma menene ra'ayinku? Za ku iya bayyana mana naku ra'ayi a wajen comment. Ana nan kuma kai tsaye sai ga Adam A. Zango ya sake wani posting, inda ya nuna cewa da ya sake wani sabon aure a Nijar, wanda lamarin shi ma ya matuƙar jawo cece-kuce. Domin kuwa rabuwar auren Adam A. Zango da sabon auren da ya yi gabaki ɗaya ba a kai sati ɗaya ba. Bayan rabuwarsa da matarsa sai kuma gashi ya sake yin wani aure, wanda hakan ya sa mutane suke tunanin cewa ko dai dama Adam A. Zango ya shirya wannan abun ne, ko kuma a'a daman dai yana son ya auri waccan ne, shi yasa ya saki wannan domin ya auri waccan wadda yake so. Abin dai ya matuƙar tayar da hankalin mutane sosai yadda ba kwa tsammani. Amma ku menene naku ra'ayi game da wannan auren na jarumin Adam A. Zango? Za ku iya bayyana mana a ƙasan comment domin mu ji naku ra'ayi.